wannan abu da ya faru mu ta goma shi ne a gare mu, domin duk wani ɗan siyasa na kirki yana son ƙari ko da mutum ɗaya ne. So wannan ya zama mana alheri ga jam'iyyar PDP. Ina maraba da shi kuma ina murna. Kamar yadda na ta faɗa a baya, ba shigowar Kwankwaso APC ce ta fitar da mu ba. Shigowar tasa ta iya zama kamar sanadi, amma waɗanda suka yi laifi kuma suka yi rashin adalci shugabannin jam'iyyar APC na wannan lokaci, wanda a yanzu abin da jam'iyyar PDP ni abin da na sani dai shi ne jam'iyyar PDP, kuma duk wanda yake da katin jam'iyya dan PDP ne. Saboda haka mai girma Rabi Musa Kwankwaso yana da iko ya zama yana da kungiya kowace iri ce, doka ba ta hana shi ba. Illa dai tilan ne a san matakin jam'iyya daban, mai rajista matakin kungiya daban. Abin da zai hana ku, domin wani abubuwa duk da ka faɗa abubuwa ne na rayuwa, kuma ni na ganin da kani hashi mun yi girman da wato zancen ma ka dinga waiwai bai taso ba, kuma ni a wurina na tabbatar shi ma a wurinsa wani abu ne wanda ya riga ya wuce. Mu yanzu babban abin da ke gabanmu da kani hashi maslahar al'ummarmu da muke tabbata. Babu zancen mu haɗa kai don a cutar da wani ko a kori wani. Za mu haɗa kai mu aiki a jam'iyyarmu domin jam'iyyarmu ta kai ga nasara a dukkanin matakan zaɓe. Wa aka cire, wa muka kayar, waye ya nasara, waye bai nasara ba, wannan kuma wani abu ne daban. Amma babu zancen a'a mu zo mu haɗu don mu kada wani. To ni ma duk na ji wa'annan raɗe-raɗi. A takaicewa wannan magana babu ita, ban yi ta da wani ba, ban aiki wani ya yi ta da yawuna ba, tunda ni dai na imanin ba wanda tsohon kwamishina ko tsohon advisor da imu wanda muka taɓa zance da shi ma cewa ya je ya nema mana kaza ko ya je da yawuna. Ni ba a yi da ni ba, ban kuma aiki kowa ba. Kwankwaso da Shekarau sun haɗe a gida ɗaya, wato Shekarau ya koma jam'iyyar NNPP ta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar yadda muka kawo muku da hoto ɗazu cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai ziyara gidan Malam Ibrahim Shekarau ɗin, inda ba a san me suke tattaunawa ba, amma a yanzu rahoto ya zo mana a dangane da batun komawar Malam Ibrahim Shekarau ɗin jam'iyyar NNPP, wato ya bar jam'iyyar APC, kuma zai taho tare da wasu manyan 'yan siyasa da za ku ji sunansa a nan gaba a wani wato rahoton da za mu kama ku. Masu saurare ku gyara zama domin jin cikakken wannan rahoto, inda a halin yanzu tattaunawar ta gabata tsakanin wato Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau, inda Shekarau ɗin ya bayyana nuna wato komawarsa jam'iyyar NNPP. Ga cikakken rahoton. Masu saurare, kamar yadda kuka sani dai a ɗazu wato kimanin awa 1 ko 2 mun kawo muku rahoto a dangane da ziyarar da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai wa wato shi Malam Ibrahim Shekarau ɗin har gida, inda batun komawar Malam Ibrahim Shekarau ɗin jam'iyyar NNPP dama kusan ita ce makasudin wannan ziyara, inda a jiya wato an kai kura ko mu ce a shekaran jiya, inda gwamnan Kano ya so ya ja Malam Ibrahim Shekarau zuwa Abuja, Buhari yana kiransu domin yi masa sulhu, Malam Ibrahim din ya ki zuwa. A yanzu kamar yadda muke ga muku, kamar yadda kuke gani haka,
Shekarau ɗin ya amince da komawarsa jam'iyyar NNPP ɗin ta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Babu shakka Kwankwaso ya kwace jihar Kano ga baki ɗayanta domin shigar Malam Ibrahim Shekarau jam'iyyar NNPP, wato wannan lamari ne da zai sanya wato jam'iyyar ta ƙara ƙarfin da babu wata jam'iyya da za ta iya buge ta wato a jihar Kano. Kamar yadda kuka sani dai a jihar Kano gida biyu ne dama, daga gidan Kwankwaso sai gidan Malam Ibrahim Shekarau, domin gwamna da yake ci a halin yanzu wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba shi da gida ko ɗaya, sai dai taro na wato yaran Kwankwaso ko yaran Shekarau, waɗanda dukansu ba shi da 'yan amutu, amma mutane biyun nan suna da 'yan amutu. To a halin yanzu dai jama'a suna ta shiga wato jam'iyyar NNPP, gashi kuma Shekarau shi kansa ya tsunduma cikin jam'iyyar. A wani wato rahoto da muka samu, wata magana da Malam Ibrahim Shekarau ɗin yayi, wato wadda yake tabbatar da nunin komawarsa jam'iyyar, ya ce a gidan aljanna ranar gobe kiyama babu tsintsiya a cikin aljanna, babu lema, amma akwai kayan marmari. Wannan shi yake nuni da cewa jam'iyyar NNPP alama ce ta nasara daga bakin Shekarau, kamar yadda ya ce a aljanna akwai kayan marmari, babu tsintsiya, babu lema. Wannan kaga sai mu ce Allah ya sa mu ci albarkacin kayan daɗi. A yanzu dai babu shakka jama'ar Kano za mu iya cewa dukkan wanda ba a jam'iyyar NNPP yake ba to ya shirya yin azumin siyasa, domin kuwa waɗannan haɗewa ta mutum biyun nan Shekarau da wato Kwankwaso za a iya cewa sun zamo kogon kuka, shigarsu sai mutum ya shirya. Babu shakka a jihar Kano dai za a sha mamaki idan zaben shekara ta 2023 ya zo, domin kuwa a yanzu jama'ar gari duk sun ɗauka jam'iyyar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso NNPP ita ce wadda za su zaɓa. Babu shakka babu wanda zai zaɓi wata jam'iyya idan ba ita ba, domin jama'a sun yadda cewa jam'iyyar APC ta kashe Najeriya, haka zalika ita ma PDP ba uwar da ta tsinana. A halin yanzu dai babu shakka mutane da dama suna nuna muhibba da soyayya da wannan haɗewa da aka yi tsakanin Shekarau da kuma wato Kwankwaso, inda a kalamin Kwankwaso yake nuni da cewa dole ne dama idan irin wannan abu ya zo dole sai an manta da wasu abubuwa da suka faru a baya domin wato tunkarar abubuwan da suke gaba. A halin yanzu dai yanzu jira ake yi wato Kwankwaso ya ayyana waɗanda suke 'yan takarkaru na kowane wato mukami. To jama'a me za ku ci dangane da wannan rahoto? Mun gode.